Ya Allah ka shirye zamanin nan. O wai lalacewar ma har ta kai haka. Mace ta yi rawa ta sha giya ta buɗe kayanta a waje, mutum dai ba zai gane irin wannan abun da yake faruwa ba. To shi kenan zan ga ku kalla bidiyon nan wanda na tabbatar ku ma karan kanku wannan bidiyo zai ba ku mamaki sosai. Wai dama lalatar har ta kai haka?